Jama'a assalamu alaikum. Sunana na SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sanda a nan jihar Kano. A cikin ikon Allah, rundunar sanda ta ƙasar reshen jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin mai girma kwamishinan 'yan sanda CP Muhammad Usainu Gumel, wanda al'ummar wannan jihar suka yi wa lakabi da faɗa da cikawa, ta samu nasara na gano waɗansu gungun ɗin wanda suke sana'a ta saye da siyarwa na mutane, musamman ƙananan yara. Zuwa wannan lokaci an kama mutane guda 9, sannan kuma an kubutar da yara guda 7. Abin da ya faru shine ranar 15 ga watan 12 na wannan shekara ta 2023 da misalin karfe 3:35 na yamma, an kama wata mata mai suna Comfort Amos, 'yar kimanin shekaru 45 da ke zaune a unguwar Tudun Wada a nan jihar Kano. An kama ta a tashar Luxurious Park ta Mariri da yunkurin tafiya da wani yaro jihar Lagos mai suna Abdulmutallif Sa'ad, ɗan kimanin shekaru 5, wanda ɗan asalin Zango ne da ke jihar Bauchi, wanda daga binciken farko aka gane cewa yaron ko turanci baya ji, ita kuma bata jin Hausa, wanda anan da aka gane cewa akwai matsala. Da aka tambaye ta, ta ce wai sako aka bata ta ɗauki yaron ta kai shi zuwa Lagos ta kai wa wata. Wannan ce kai ga 'yan sanda suka ci gaba da gudanar da bincike, wanda binciken ya kai kama waɗansu kuma bayan waɗannan. Bayan an kama Comfort, an kama wadda ta bata wannan sako mai suna wato Joy Inzelu, wadda take zaune a Sabon Gari a nan jihar Kano. Sannan kuma an kama wata mai suna Chika Ezugbu, wanda ita ce umul aba'isin siye da siyarwa na yaran, ta siyo su ta siyar da su, wanda kuma an kama ta tana zaune a nan Sabon Gari. Sannan kuma an kama wani mai suna Clement Ali, wanda yana da hannu dumu-dumu wajen sarrafa siye da siyarwa na yaran. Sannan an kama wani mai suna Emeka Ekwedigwe, wanda yake Waiza Head unguwar Sabon Gari a nan Kano, bayan ya sayi yaro ɗaya daga cikin yaran da aka sato daga jihar Bauchi ɗin akan kuɗi naira 480. An kama wata mai suna Ruth, wanda binciken ya kai mu har jihar Bauchi, aka cafko ta a unguwar Zango da ke Bauchi, wanda kuma ita ce take nemowa yaran ta karɓo su, sannan kuma ta siyar ta kawo su nan jihar Kano, daga nan kuma a rarraba su. Akwai wanda ya ce shi likita ne, ko in ce yana aiki a clinic, mai suna Abna Samuel, ɗan kimanin shekaru 35 da ke unguwar Yalwa a jihar Bauchi, wanda a wannan wato clinic ɗin da yake aiki a nan ne yake samowa wato ko jarirai ko yara, ko ya samu a asibitin, ko kuma ya sato akan titi, wanda shi sana'arsa kenan. Binciken kuma wato ya kai mu jihar Lagos, inda aka kamo wata mai suna Indemma Obi, 'yar kimanin shekaru 59, wanda 'yar asalin garin Innewi ne da ke jihar Anambra, wanda kuma an kamo ta bayan ta sai shi wancan yaron da aka yi yunkurin tafiya da shi wato tashar Luxurious akan kuɗi naira 480. Sannan an kamo wata mai suna Ebere Iriobuna, 'yar kimanin shekaru 59 da ke garin Innewi a jihar Anambra. Haccan Anambra aka je aka kamo ta bayan wato ta sayi yaro guda ɗaya naira 500, kuma an je haccan Anambra wato an samo yaron. Zuwa wannan lokaci dai an kubutar da yara guda 7. Na farko shine wanda aka fara samu mai suna Abdulmutallif Sa'ad, ɗan kimanin shekaru 5, wanda har an riga ma kafin a tafi da shi an sace shi tun ran 12 ga wata, an canja masa suna zuwa Ifanye Ciku, wanda kuma aka same shi a tashar Mariri da ke nan Kano. A yaran da aka samu akwai mai suna Asiya Muktar, 'yar kimanin shekaru 4, wanda an riga an canja mata suna zuwa Chioma, da aka sato ta daga jihar Bauchi, kuma alhamdulillah an same ta a nan jihar Kano wato a unguwar Sabon Gari. Akwai Mahmud Bilyaminu, ɗan kimanin shekaru 3, wanda shi ma an canja masa suna ya koma Chioma, an sato shi daga garin Bauchi ɗin, kuma shi ma an same shi a Sabon Gari a nan cikin garin Kano. Akwai yaro ƙarami mai suna Usman Adamu, ɗan kimanin shekaru 8, wanda aka canja masa suna zuwa Cibuke, wanda ɗan Bauchi ne, asalin Bauchi aka sato shi aka zo nan aka sayar da shi a Sabon Gari. Haka zalika akwai Hafiza Hassan a cikin yaran, shi an sace shi tun yana ɗan shekara 1, wanda kuma an same shi yanzu bayan ya kai shekaru 8. An riga an canja masa suna zuwa Uche Ciku, wanda kuma daga Bauchi aka sato shi aka same shi a nan Sabon Gari. Akwai Chiamaka Ambrose, wanda an sace ta ne a ranar da aka haife ta a wannan clinic da ke Bauchi, shi wannan likitan Abna ya sato ta ya siyar, wanda kuma yanzu an same ta kai shekaru 7, wanda kuma dama tun kafin a sa mata suna suka sace ta, suka sa mata wannan suna mai suna Chiamaka, wannan ita ma daga Bauchin suka sato, an samu a nan Sabon Gari. Sai Muhammad Iliya, shi an sace shi ne tun yana shekara 1, yanzu ya kai shekaru 5, wanda aka canja masa suna zuwa Chidebere, shi ma daga jihar Bauchi aka sato shi, aka kuma samo shi, yanzu an samo shi
a garin Innewi da ke jihar Anambra. Zuwa wannan lokaci dai zan ce kusan bincike ya nisa kuma alhamdulillahi wato muna samun nasarori. Za mu yi amfani da wannan dama mu yi godiya ga al'ummar jihar Kano na addu'o'i da kuke mana, malamai, shugabanni, al'umma gaba ɗaya, ba dare ba rana an kasance ana addu'o'i na zaman lafiya a ci gaba da kuma Allah ya ci gaba da tona irin waɗannan wato mutanen banza asiri. Mun gode da haɗin kai da kuke bamu a kowane lokaci. Da zarar mun kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kotu don a musu hukunci. Haka zalika kuma duk wanda ya ga irin waɗannan abubuwan ya kamata a ce mu iyaye da wato gaba ɗaya ana kula, musamman da ƙananan yara, tunda ba hankali ne da su ba wayo ne da su ba, za a iya yaudarar su ko da wani abu ko a sace su. Allah dai ma ya kiyaye. Muna godiya da haɗin kai da